Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa tare da mu domin samun ingantattun fina-finai na Indiya Hausa. To dan uwa idan yau ne farkon zuwan ka fara yi mun subscribe sannan kuma ka yi mana ƙararrawa domin samun ingantattun fina-finai. To lamba ta farko daga cikin makullan sirrin shine dan uwa za ka sanya lambar 5. Kar ka tare mana bidiyo domin ka kasa gane wa makullan sirrin. A kullum da muke kawo muku ingantattun fina-finai kuma zababbin fina-finai daga kamfanin Sultan Algaita Al Hussein da sauran kamfuna. Kar ku manta akan subscribing, sannan kuma muke da tsarin group din namu na VIP wanda ake biyan kuɗi domin shiga tsarin group na VIP kenan wanda ake biyan 2,500 kenan. Sannan lamba ta gaba daga cikin makullan sirrin shine dan uwa ka sanya lambar 9. Sannan kuma mai buƙatar shiga tsarin group din namu na VIP kenan dan uwa, kada a baka labari. Sannan kuma kun ga makullan sirri wasu muke rubuta wasu muke faɗa kenan. Kar ka tare mana bidiyo ka kasa gane wa makullan sirrin. Za ka ga wasu mun rubuta su ta jikin faston wasu kuma mun faɗe su kenan. Sannan lamba ta gaba daga cikin makullan sirrin lambar 0. Mai buƙatar shiga tsarin group namu na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata. Idan Libya kake, idan Nigeria kake, idan Najeriya kake, Niger kake, idan Cote d'Ivoire kake, idan Senegal kake, idan Burkina kake, idan kowace ƙasa kake, insha Allah akwai hanyoyi da dama wadda za ka iya biyan kuɗi domin ka shiga tsarin group ɗin namu na VIP kenan. Dan uwa kar a baka labari domin shiga tsarin group na VIP kenan. Wanda suke Libya za su biya jini 25 ne. Sannan lamba ta gaba lambar 4 kenan. Wanda suke Libya za su biya jini 25 ne. Wanda suke Cote d'Ivoire da Niger ina ake amfani da sefa za su biya 500 ne, ma'anar jika 2.5 kenan. Wanda suke ƙasashe da yawa na waje haka, wanda suke Najeriya za su biya 2,500. Wanda suke Libya za su biya jini 25 ne ke. Sannan kuma kar ku manta ku yi mana subscribe sannan kuma ku yi mana ƙararrawa. Sai lamba ta gaba lamba 8. Dan uwa a kullum da muka je da dama kar ku tare mana bidiyo sannan muke makullan sirri wasu muke rubuta su ne wasu muke faɗa kenan. Idan ka tare mana bidiyo to ba lallai bane dan uwa ka samu wannan dukan makullan sirrin kenan. Idan kuma ka biyo mutum daga farkon bidiyon za ka samu duka wannan makullan sirrin da wanda muka rubuta kuma da wanda muka faɗa. Sannan lamba ta gaba daga cikin makullan sirrin shine dan uwa za ka sanya lambar 3. A kullum da muka je da dama ku biyo mutum daga farkon bidiyon har zuwa ƙarshe domin samun ingantattun fina-finai na Indiya Hausa wanda muke kawo kullum kuma a kowane lokaci a cikin YouTube ɗin namu mai suna da Yusuf an fara kenan. Sai ka shiga tsarin group ɗin namu na VIP ne za ka samu ingantattun fina-finai wanda ba ma ɗora su a ta YouTube kenan, wanda muke da fina-finai sama da guda 400 a cikin group ɗin namu na VIP kenan. Sannan lamba ta gaba daga cikin makullan sirrin shine za ka sanya lambar 1 kenan. Sannan kuma idan baka yi mana liking ba daga wannan bidiyo da Allah ka daure ka yi mana liking domin a kullum da muka kawo muku ingantattun fina-finai, shahararrun fina-finai wanda kamfanin Sultan da Algaita da Al Hussein da Sima da sauran da Yusuf Mai Zama da sauran kamfuna da dama wanda muke kawo duka wannan sababbin fina-finai na Indiya Hausa. Sannan lamba ta gaba daga cikin makullan sirrin lambar 9. Sannan kuma kar ka tare mana bidiyo a kullum ne idan mun kai magana muke cewa kar ku tare mana bidiyo domin makullan sirri wasu muke rubuta wasu muke faɗa kenan. Idan kuma ka tare mana bidiyo to ba lallai bane ka samu dukkanin makullan sirrin kenan wanda za ka buɗe wannan fim kenan. Idan ka biyo mu za ka samu dukkan makullan sirrin. Kun san iya adadin makullan sirrin da muke kawo guda 10 ne makullan sirrin da muke kawo a cikin tsarin namu na VIP kenan. Sannan kuma lamba ta gaba daga cikin makullan sirrin shine dan uwa za ka sanya lambar 7 kenan. Sannan kuma da ma buƙatar shiga tsarin group ɗin namu zai iya tuntuɓar mu domin makullan sirrin mu muke ɗora su a ta jikin faston fim. Za ku dubi fastocin fina-finan mu na a baya za ku ga duka lambobin mu kenan. Sannan lamba ta gaba daga cikin makullan sirrin kenan shine dan uwa za ka sanya lambar 2 kenan. Sannan kuma kun ga makullan sirrin sun cika tif guda 10 tif kenan. Sai ku tausa zai buɗe muku insha Allah.